wani bawan Allah ne ya yi makwabtaka da arne. Shi ko wannan musulmi in ya tashi da safe Kur'ani da ranar Kur'ani, in zai kwanta da daddare Kur'ani, shi wannan arne shi ya yi hushi ya damu, kama ana damun shi da waka, wai Kur'ani na waka ne, shi rikicin duniya duk ta kare kansa. Watan shi ya zo zai kwanta da problem, shi wannan kuma ya sa Kur'ani ya kasa kwana, ya yi ta surutu wa hamituto, yana damuna. Wani irin mutum kenan? Jama'a, wallahi tallahi Qur'ani na hannun musulmi, amma musulmi bai san valun Qur'ani ba. Har wayo ba mu san valun Qur'ani ba. Qur'ani yana tare da kai, amma baka san darajar Qur'ani ba. Wannan mutumin yana damuwa, wai ana damun shi da karanta Qur'ani. Arne ne, a kwana a tashi, sannu sannu. She ya zo yanzu, she yana jin daɗin Qur'ani da ake karantawa, yana jin daɗi. To daga cikin jin daɗin she kwana ya ɗauke shi. Ana karanta Qur'ani, daga cikin kwanan she kwana ya ɗauke shi. Me yasa? She yana ganin kaman Qur'anin na bari yana samun kwana, amma shi ya ɗauki wai waka yake, music. She da ya fara sabawa da karanta Qur'ani, sauraron. She shi wannan mai Qur'ani she ya tafiya, kamar sati ɗaya bai zo ba. Wannan arnan she ya damu. Me yasa yanzu ya bar jin ana karanta wannan music? Ran da ya dawo she ce mai wani, na bar jin ka, yace na yi tafiya ne. Ba shi yasa na bar jin music da kake bugawa. Music nan ya bari, wallahi in nazo zan kwanta ina jin music nan, ina jin daɗi ne, yana bari ina feel. Amma da kace ka sa ni cikin problem, in yayi ka fara bugawa don ina so kullum. Ana nan kwana ɗaya kwashe ya ce wani, na san dai ka yi tafiya, wai i hankuri da la music nan sai mini wani, ko da ka yi tafiya ni ma in ta sawa ina jin abina. Qur'ani kenan. Wannan shi je kawo mai kasetin Qur'ani daban-daban sai ba shi. Ba shi arni na ta sawa ba, yana ta sawa kullun ya sa. Sherin sai ce mai kai, musician kan nan ya iya waka sosai. Ya sunan shi ne? Sai ce ba music bane, Qur'ani ne. Sai ce so wanga shine Qur'anin ku na wai to ya zan yi in gane? Sai ce in ka gane Qur'ani sai ka shiga musulunci. Ya ake shiga? Sai gwada mai kaza da kaza, ka yace to yaji. Da ya je gari washe gari sai je so jallabiya da hulla da tasba da jadduman sallah, sai ce na zo ni ma ka kai ni in zama musulmin nan. Me yasa? Saboda Qur'ani. Sai sa Allah ce afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin akfaluha. Zuciyarmu akwai murfi ne da har wa yau Qur'ani bai iya sake rayuwa. Duba arna na amfani da Al-Qur'ani, amma kai musulmi baka amfani da Al-Qur'ani. Shekaran jiya daga Belgium da na tafi, mun kai cikin Belgium daidai sallar magaruba ya kusa, an ka kai masauki. Muna sauka mota, ana sanyi ne sosai. Da saukan mu mota sai samarun nan suka tarbe mu, suka ce malam kuna da tasba? Dama ga tasba mun rataya jikin madubin mota ciki, wai to mu nemo Qur'ani. Shi ne ce to yau ga sabon labari zan gani. Wai mu ɗauki Qur'ani mu aje kan dashboardin mota daga ciki. She muka fito da Qur'ani muka aje ga tasba. Da muka wuce she na tambaye su menene sirrin a ajiye Qur'ani kan dashboard. Suka ce malam nan unguwan ana fasa mota a sata kayan mota. To amma idan an ka fasa mota, ko in an ka zo da a fasa, da an duba an ka ga Qur'ani na kan dashi, a ce a wannan motan musulmi ne, ba a tabawa. Yanzu arnan da ke unguwan shi suka gane a'a wanda ya aje Qur'ani kan motarsa ba a fasawa. Ba shi arnan unguwan ba kowa je sai Qur'ani yana ɗora kan dashboard ba. Daga Belgium. Afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Da mun samu sabani mai yawa. Qur'ani ba abin wasa bane, maganan Allah ne. Ku bari mu rike shi da hannu biyu. In ana karantawa mu yi shiru, mu yi nazari. Wallahi Qur'ani ya shiga cikin zuciyarmu, ya sake mana rayuwa. Wannan tambihi ne kaɗan da na kawo saboda mu san valu, mu san darajar abin da maluma suke karanta mana, kuma mu yi aiki da abin da malamai suke karanta mana. Muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Magana na kaɗan, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce idan ranar tashin alkiyama ya kai, da mazanmu da matanmu muna tsaye fili ɗaya kuma tsirara, ba riga ba wando ba kaciya. Wannan rana na Aisha ta tambaye manzon Allah, shin ma'aikin Allah da maza da mata wuri ɗaya muna tsaye tsirara
manzo Allah ce na'am. Ma'aikin Allah muna kallon juna, annabi ya ce na'am. Amma annabi ya ce Aisha, wannan ranar in ya kai namiji na tsaye ya manta ma kamar shi namiji ne, mace tana tsaye ta manta ma ita mace ce. Kan kai ka nisa, ka dubi in an ka je aikin haji, idan an ka zo tawafil ifada, a lokacin da harami ya matsu an kai cunkoso, wallahi mace na kusa da kai kuna labbaik Allahumma labbaik, ba ka sanin mace mai ke kusa da kai, balle filin ranar tashin alkiyama. Annabi ya ce wannan ranar, domin jama'an da muke zaune a nan, misali mutanen da muke New Boy Town duka mun san kanmu, kowa ya san kowa unguwan ga. Duk musulmin da ke nan, in dai musulmin kirki ne, to ya san musulman da ke unguwan ga, ya san su. To haka nan ne ranar tashin alkiyama za mu haɗu mu duka, ga 'yan New Boy Town, ga 'yan Nima, ga 'yan Mamobi, ga 'yan kaza, kuma kowa ya ga ɗan uwansa kuma ya gane ɗan uwansa. Na gane Alhaji mijin yawa ya gane ni, na gane Alhaji Garba, a malam ne, Alhaji Garba ni ne, amma ranar bai cewa malam ne o, domin ta kansa yake. Mun ga juna, mun fahimci juna, muna tsaye daga cikin jama'an da muke rayuwa da sunan, da mu zo ba mu ganin malam wani, Alhaji wani, hajiya wance, Alhaji wani, ba mu ganin su cikin filin kiyama, ba su tare da mu kuma ba su cikin filin kiyama. Hankali sai ya tashi, muna yawatawa, muna bincika, malam kaga malam Sani, wallahi ban gan shi ba, kaga malam Abubakar, wallahi ban ga malam Abubakar, kuma filin kiyama muna tsaye ba mu gan su ba, ba su gan mu ba. Malam hankalinmu ya tashi, she jama'a su tambaye Allah, ya rab aina fulanun wa fulanun wa fulanun lam narahum ma'ana. Allah ina wani, ina wani, ina wani, ina wance, Allah ba mu gan su tare da mu ba. Allah ina ka kai su? Sai Allah ce laqad adhaltuhumul jannata sirran, ni Allah na sa su aljanna a boye. Subhanallah, na sa su aljanna a boye. Kamar mun tambaye Allah me yasa ka sa su aljanna a boye, sai ce li'annahum abaduni sirran, saboda sun mini bauta a boye, sai sa ni ma Allah na sa su aljanna a boye. Ibada, bautan Allah boye, ba da fili ba. Idan ana cewa ibada a boye, ba sallah kadai bane za ka yi ya zama ibada, a'a duk wani aikin Allah da za ka yi na alheri, in shi tsakaninka da Allah, ba sai mutane sun sani ba. In da ka yi sadaka, i sadaka tsakaninka da Allah. In da ka yi ma wani alheri, i alheri tsakaninka da Allah. In da ka yi ma wani nasiha, jawo shi lungu, in mai nasiha saboda Allah. In da ka yi sallah, ka yi sallah saboda Allah. In aikin haji da ka yi kominka tsakanina da Allah a boye, to kiyama kuma Allah ya kai ka aljanna a boye. Nan rayuwar duniya akwai yan VIP, in ma airport ka je akwai hanyar da waɗansu da su bi, kai ba ka bi. Akwai hanyar yan VIP, wallahi kiyama ma akwai yan VIP.